ku yi mana subscribe a tashar DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Artist interview comedy. Haruna Abdullahi DJ AB ko zaka iya nuna masu yanka kalan waƙar da ka shigo musu ita a cikin wannan shekarar? Kana in same ki in zo in karɓe ki ba takara zuciyata ta zaɓe ki. Good 100%. Fresh Emia mu je zuwa. Barin boki sai mu daina. Ya da jita mu daina. 95% Lara B. Ko ciwo ya kama ni ma ni ina da magani ni banda damuwa dan ina da mai kula da ni mu. Gaskiya ne, kai kuma da soyayya ka shigo? 97% Alinu. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Ah, menene mai dariya? Dariya fi ku 50%. Diesel. Da so samu ne, au ashe na ma samu. WhatsApp, Twitter, IG, Diesel, baba share mun sha damu. Gaskiya ne Diesel 90%. Ba zan yadda ya kuɓuce min ba. Saura kai dan sholi, ka nuna wa masu yanka kalan waƙar da ka shigo musu da ita. Wannan wani irin kalan waƙa ne? Lalle. Jahilin malami, ka nuna wa masu yanka kalan waƙar da ka shigo musu da ita.